ina ta du'a'i mazan mu da mata kamar da kyawun ƙarshe. Kuma duba duniyar nan mu gani yan uwana da kadan kadan take karewa kwarai. Yau inda mu ake yi kusanni yan uwana wata rana ba da mu za a yi ba kwarai kwarai. Allahu kalikin da yi mu shi ya tsara mana lokacin da zai dauke mu. Kwarai kwarai. Kenan sai mu rinka dogon nazari yan uwana rayuwa ta bar sauya mu. Kwarai kwarai. Mutuwa ce rigar kowa yan uwa ku duba da guda guda take dauke mu. Kwarai kwarai. Dan Allah mu rinka dogon nazari duniyar nan kar ta kai mu can ta baro mu na ce. Kuma duba duniyar nan mu gani yan uwana da kadan kadan take karewa kwarai. Yau inda mu ake yi kusanni yan uwana wata rana ba da mu za a yi ba kwarai kwarai. Mai kudin fahar da talaka dan madiba da guda guda muke yin hijira. Kwarai kwarai. Mutuwa kawai tana daukan mu can ta je ta je manya manya halin yara. Kwarai kwarai. Bashi bigi boy yau nasiha ce ne yan uwana duk ku zo ku dan saurara. Kwarai kwarai. Ya Allah ina roƙonka mu kawar mu da manzo da abban zara. Kuma duba duniyar nan mu gani yan uwana da kadan kadan take karewa kwarai. Yau inda mu ake yi kusanni yan uwana wata rana ba da mu za a yi ba kwarai kwarai. Duniyar gani na dan dudduba komai na ciki na ta yana sauyawa. Kwarai kwarai. Ko bangare na addinin mu malaman mu ku duba duk suna canzawa. Kwarai kwarai. Da yawan cikin suna dudduba sai su dauko maganar da babu kyau mato su gayawa. To hasbinallahu akan ku kuma kiyaman zan da bashi da ƙarshe. Kuma duba duniyar nan mu gani yan uwana da kadan kadan take karewa kwarai. Yau inda mu ake yi kusanni yan uwana wata rana ba da mu za a yi ba kwarai kwarai. Tabbas duniyar ka ta zo ƙarshe tunda wasu musulman mu ba su kaunar shugaba. Kwarai kwarai. Lallai ni ina so ku sani ba abin so duniyar ka in ba shi ba. Kwarai kwarai. Dan shi kaɗai ilahu ya yi shi duniyar nan kamar shi san ba za a kuma ba. Kwarai kwarai. Lallai ina so ku sani duniyar nan za mu bar ta ko ba mu so ba na ce. Kuma